To, Hajiya Sadiya. Wani da Allah Sadiya Haruna ba ta gajiya ne. Ba kya gajiya ne baiwar Allah. Ki huta mana ko a Ramadan? Allah ku danna mun subscribe. Saurari abin da take faɗa a wannan bidiyo. Yanki sai kin ci gaba da cin uwarsu. Wetin I go do? Zol, maganar mu ta tabbata? Yes, of course, yana DSS yanzu. Yeah. Idan kina mutanen DSS ke doka ki tambaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. No, ba ya ce shi ba zan iya ba. Akwai bibi good. Allah ya shirye. Da cewa na daina daga murya ni matan aure ce. Sorry. Okay. To sai ajo. Anti Jamsi. Fito abin da nake gaya miki ya tabbatu. We won. Ba ka ce kai shege ba ka kiran sunana ba? Ka kira Zol. Ka kira sunan Zol kuma ina Najeriya? Duk sai mun kawo karshen ku. Ba na gaya muku sun baranan a live kuna ce mun me yasa? Na ce muku sun me yi baya faɗa. Wayannan karuwa mara suka ce za su zo gidana sun jaza wa kansu duk abin da ya same ni ko ba su ba. An yi rubutu a kansu. Me yi baya faɗa. Oh Zol, shi yasa yana ta kira na a waya. Ni kuma I'm so busy mun je kasuwa da oga mun yi cafani mun siya kayan miya na zo na shiga girki. Ha? Auntie Jamsi, where are you? Ba na gaya miki ba, na ce miki bijahin Rasulullah na rantse miki da girman Allah sai ya shiga hannu. Haka Allah yake lamarinsa. You have been bullying me for good 4 years of your life, but you have never mentioned my name. Amma Zol ya kawo min karshen ka. DSS duniya ne. Yes, you say that. You say it that very day, wallahi tallahi. Yes, Baba Muhammad. Da nake ce ku je page din uwar murude yanda Allah ya taka da makiyana. Wata ta ce mun sauran shi nace ki hakuri. Mu ba ma kawo abu media. Yauwa kawai abinda muna a media ne amma in dai zamu danna maka tarko wallahi tallahi ko a jikinka baraka ji ba balantane mu zo kan live muna ihun banza. Na gode Malam Zol. Amazing. Alhamdulillah. Na daɗe ban gan tsinannin na ana kama su ana ci alhamdulillah ba sai wannan kafiran Kaduna da wannan tsinannin dan Daudun. Wallahi na irin mutum ya maka jaje? Kutumar buro uba. Zol ya saukar min da bidiyo. Na gode Zol. Hey! Don't post it, please. We are still in the matter. Let him go to prison first. Exactly. Kin gan tsinan ne mai wari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ki gan shi a zahiri Fati. Dan Allah zo ki gan shi. Ki gan tsinan nan. Ki gani. Dama
Ki gan gashin nan in. Da Allah ji baki kaman biri. Kun shiga uku Makiya Sadiya Haruna. Ai shine na ce ni in za ka yi shekara 100 kana zagi na baka kira sunana ba da ni kake ba. Kawai in ka cika shege ka kira sunana. Ka ce da ni kake. Wani haya ji ne na faɗa. Wani na jin kaman bane. Mana ki gan bakin, ki gan gashi ni wani kyankyan. Wallahi ba zan iya ci abinci a kusa da wannan ba. Gashi wa kuwa a hannun yan DSS. Numa ba zan yi post. Ba damuwa Zol. Ku tamar uba. Makiya na kun shiga uku. Kun bar uwar mu ruɗe bakin ta ya buɗu.